Assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano. Waɗannan da kuke gani da babur da kuma bindiga ƙirar AK-47 da harsashai na bindigar guda 30 masu garkuwa da mutane ne wanda Allah ya bamu nasara muka kama su. Ga sunan maza biyu 'yan jihar Zamfara, namiji ɗaya ɗan jihar Kano da mace ɗaya ita ma wacce ta tsallako da jihar Zamfara ta kama haya a wannan garin a kuɗi naira 600 a unguwar Jaba a nan Kano, wanda suka fike da wannan gida suna amfani da shi wajen garkuwa da mutane. Mun samu korafi daga wani mai suna Sunusi Ado da ke unguwar Galadanci akan cewa an yi garkuwa da ɗansa, an ne biya bada naira miliyan 50, an ɗauke shi ta ranar 12 ga wata 1 2021, wanda bayan samun wannan korafi kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Habu Sani PSC ya tada 'yan sandan Operation Pop Ada wato kankace kwabo a ƙarƙashin jagorancin DSP Shehu Dahiru, wanda Allah ya bamu nasara wato muka kubutar da wannan matashin da aka yi garkuwa da shi tare da kama waɗannan a gidan haya da ta kama musu ga ta nan, wanda aka same su a ciki, wanda an yi musanyen wuta kafin wato a kamo su, wanda sun bi hanyoyi da dama na yunkurin guduwa. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara muka kamo su, wanda za ku ji shi daga bakinsa wanda suka yi garkuwa da shi. Me sunanka? Sunana Muhammadu Sunusi. Shekarunka nawa? 29. A ina kake da zama? A Dorayi Karama. To ba mu labari me ya haɗa ka da su? Maryam ta kira ni a waya a Zuma in kai mata waya Zura za mu haɗu da ita. Na je Zura daga nan ta ce in je gidanta ta bani kuɗi. Daga nan kuma ta zo ta shaƙe ni da ita da wannan Ishaq, suka shaƙe ni suka ɗaɗɗaure ni. Daga nan da suka ɗaɗɗaure ni suka ɗaure min fuskoki na, daga nan kuma ban ƙara yau dai kwana na 4. A wannan unguwa ne? A unguwar Jaba. To alhamdulillah, kamar yadda kuka ji gashi mun kubutar da shi mun kai shi asibiti na Murtala, wanda gashi jikinsa alhamdulillah. Ita kuma Maryam za ku ji daga bakinta. Me sunanki? Maryam Muhammad. Shekarunki nawa? Shekaru na 23. To a ina yake da zama a nan garin? Jaba. Ke yar ina ce? Ya Zamfara ce. Jaba a gidan wa kike? Gida haya ne. Nawa kika karɓi haya? 600. A wurin wa? Wuri wani dillali ne. To ba mu labarin wannan matashin, me kuka yi masa da kuka kamo shi? Ya zo ne ya kawo mu waya, shi ne sai aka kama shi. Shi ne da aka kama shi idan niyan cewa a kawo kudin fansa miliyan 50 ya suke shi. Su waye suka kama shi din? Da su ne. To me kuka yi masa? Ba mu labarin abin da aka yi masa. An daure shi ne kawai, da aka daure shi shi ne sai shi yayana yake kiran su kawo kudin fansa iyayen shi. Ina yayan na keke? Yana Zamfara. To ina jinki. To da suke kira shine sai yau aka zo sai aka kama mu. To ba mu labarin wannan harsashai da bindigan nan ya aka yi suka zo hannunku? Ni wannan harsashin nan tunda yake ma ni ban taba ganin shi ba. Wa'annan su ne suka zo da shi, gashi nan da Siman da Sani da wani Suleiman ya koma gidan. To ba mu labari bindigar fa? Bindigan ma duk da ita ne suka zo tare da shi. A me aka sa bindigan? A cikin wannan mashin ne suka zo da shi. To ina sauraron ki dai. To shine da aka sa bindigan sai aka taho da shi. Da niyya a tsorata shi Muhammadu ya kawo kuɗi, ya yi ma 'yan uwan shi magana su kawo kuɗi. Nawa kuka sa? Shi yayanmu ne ya sa miliyan 50. To ya ce ya zo gidanki da mota, ina motar tasa take? Motan shi da ni da Isa da Suleiman mun tafi da shi Zamfara. Da ke dawa? Yayanmu ne ya ce mu tafi da shi can Zamfara. Da ke dawa? Da ni da Isa. Ina Ishaq? Shi ne. Sai kuma wa? Sai Suleiman yana can shi Zamfara. Da wayan Muhammadu an tafi da shi. Yanzu motan tana hannun wa? Tana hannu wani abokin wannan, amma shi bai san komai ba, kawai ce mishi aka yi za a ije. To ai daga ganin wannan abin da kika tara da waɗannan mutane da kika tara ya nuna alamun cewa kin daɗe kina kidnapping a nan da kika zo jihar Kano. Tsawon yaushe kika zo Kano? Yanzu shekara na 1 kenan a Kano. Ba mu labarin irin garkuwa da kika hada aka irin wannan da mutane. Tun da nake ni ban taɓa yi ba, wannan so biyu na taɓa yi. Wancan kuma ba a Kano ba ne, mun tafi da shi Zamfara ne. Wannan ne a Kano. Daga ina kuka ɗauki wancan ɗin? A nan Kano yake shi ma. Kuka daga kai shi na? San Zamfara. Ina yake yanzu? Shi tare da shi muka je a mota shi, shi ne da aka ce sai su kawo shi. To ina yake yanzu? Yanzu
yanzu ya fito yana gidansu. me aka yi aka sake shi? An kai kudi. Nawa? Wallahi ban sani ba, amma dai na san an bani mota na dawo da shi na ba mai isa ya je ya sayar da. Nawa aka baki ke a kudin? Ya bani 800. Shi wa kenan? Shi yaya. To wani irin yayan naki wayya kuke da shi ne? Yanda muke da shi dan uwan mama na ne. Shine ya rike ni tun ina karama. Kina da aure ko baki da aure? Na taba yin aure amma mijina ya mutu. Ina yake? A ina ya mutu mijin naki? An kashe shi. A ina? A can Zamfara. A ta garin ya aka kashe shi? To ni ya ci koren shanu. Koren shanu ko satan shanu? Satan shanu. Bayan satan shanu kuma me yake yi? Shine na sani yana yi. To kai ya sunanka? Sunana Isa Khalid. Shekaru? 32. Unguwa? Ina da unguwar Rijiyar. Kai dan ina ne? Dan Kano ne. To ba mu labarin waɗannan mutanen da muka kama ka tare da su a gidan haya da Maryam ta karɓa. Waɗannan mutane guda biyu da kuke gani su uku ne, ɗaya ya koma. Da waye guda biyun yanzu a nan daga gidan? Ga Sani ga wanda ake kiran shi a Sino. A takaice su wannan ban san su ba, wannan na sani. Ban taɓa ganin su ba. Ita wannan mawaɗi ta a kasuwa ne, ta zo wurin nasiyayyan atamfa da shadda. Tana zuwa lokaci har na san gidanta da take. To shine a hankali ta ja ra'ayina. Wannan shine aiki na farko ta sani a ciki za a yi. Ka san da dama za a yi aiki, ta ma gaya ma aikin da za a yi, ta ce za a yi me? Za ta zo da wannan Muhammadin za a rike shi a nemi kuɗin fansa. Nawa kuka nema? Ni ban san abin da suka yi ba, amma sun ce yayin ya ci miliyan 50. To kai kuma wannan fa waye wannan? Isa waye wannan kusa da kai? Wannan sunan shi Sani. Sani? Wanda suna aka fi sanin ka da shi? Kai dan ina ne? To ba mu labarin me ya kawo ka Kano? Ba za ku yi kidnapping? Wannan bindigar da wannan babur din ya aka yi suka zo hannunku? Wani ne ya zo da shi. Waye? Suleiman. To ba mu labarin irin aika-aikan da kuka yi a Kano da kuka zo. Wannan ne na fari. To a Zamfaran da me kuke a can? A Zamfara na san na yi da. A ina kai? Kusa da ƙauyen. To alhamdulillahi kamar yadda muka sanar da ku, Allah da ya dora mu akan su ya ba mu nasara. 'Yan Zamfara da suka zo suka tare da wannan ɓata gari da ta je ta karɓi wato gidan haya, Allah ya taimake mu dai duk gasu sun zo hannu da bindigar da wannan babur da ake aika da shi.